Hello guys, welcome back to my channel. You can subscribe for getting latest updates. Yadda za ka kaɗa ƙuri'a a zaben shekara ta 2019. Mataki na farko, ka bi layi domin gabatar da kanka a wajen jami'in zaben, domin jami'in ya tabbatar cewa ka zo rumfar da ya dace. Idan ya tabbatar da haka, sai ya duba don tabbatar da cewa hotonka ne ɗauke a katin zaben. Mataki na biyu, jami'in zaben zai karɓa katin zabenka domin ya tabbatar cewa bayanan da ke kunshi a katin da shi kansa katin ingantattu ne ta hanyar amfani da na'urar tantancewa wato card reader. Sannan zai umarce ka da ka dangwala ɗan yatsanka a kan na'urar domin tabbatar da cewa katin kaɗa ƙuri'ar naka ne. Mataki na uku, sannan sai ka tafi wajen jami'in zaɓe na gaba wanda zai karɓa katin zaɓenka domin ya tabbatar cewa akwai sunanka da bayananka a rajistar da ke rumfar zaɓen. Sannan sai ya dangwala maka tawada a ɗan yatsanka wanda zai alamta cewa an tantance ka domin kaɗa ƙuri'a. Mataki na hudu, jami'in zaɓen zai sanya hannu tare da rubuta kwanan wata a bayan takardar ƙuri'ar. Mataki na biyar, za ka dangwala hannunka a tawada, sannan sai ka dangwala wa jam'iyya ko ɗan takarar da kake son zaɓa. Mataki na shida, bayan ka dangwala, za ka je ka jefa ƙuri'arka a cikin akwatin zaɓe a bainar jama'a. Mataki na bakwai, mutum yana da zaɓi, ko dai ya tafi gida ko ya tsaya a wajen zaɓe cikin natsuwa ba tare da tada hankali ba, har zuwa lokacin da za a bayyana sakamakon zaɓen rumfar. A sani cewa za a manna sakamakon zaɓen kowace rumfa domin jama'a su gane wa idanunsu.